Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmai na duniya gaba ɗaya, da fatan kowa yana lafiya. Muna farin cikin shigowa wannan wata na haihuwar fiyayye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah sa a yi maulidi lafiya. Kuma mun ji wasu suna cewa wai maulidi babu kyau, duk da yanzu lamarin maulidin ne wasu sun bata mana shi. Za ka ga baligi da baliga an je wajen maulidi ana rawa ana cashewa. To gaskiya wannan bai kamata ba, kuma duk irin wayannan abubuwan ne suke ja mana zagi a wajen maulidi. Kuma guri ne wanda mun zo mu nuna farin ciki na haihuwar wato fiyayye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma wasu sai kaga a wajen maulidi suna rawa suna shaye-shaye. Duk waɗannan abubuwan bai kamata ba, kuma waɗannan abubuwan ne suke jawowa 'yan tijjaniya mu kiyaye da 'yan asalin ragowar ɗariƙoƙi, da har 'yan izala suke samun dama suke zagin mu, duk da addinin nan da ya guda ɗaya ne mun sani, amma su ba sa murnar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma na ji wani malami ya ce duk wanda baya maulidi dan wuta ne. To gaskiya wannan ba haka bane, kawai ne murna ce mu sai mun yi, kuma insha Allah za mu ga alkhairi. Su kuma inda ba su yi ba cewa muka yi kada su samu alkhairi ba, amma dan Allah dan Allah dan girman Allah mu daina wannan rawa a wajen maulidi. Sako ne wannan da gani na wanda ba sai na faɗi sunana ba. Kuma kar a tunani ko a lahira dan shugabana, tuna ga Sayyidul Bariya, Sayyidul Bariya. Marhaba bika ya Rasulallah.